تسكيجاً قاعدة ديجاً بلان قاعدة جاهزاً شايان قاعدة كلا منا دا كتي دا كمكو نها كودو نلوكا تيكو منا كودو نيني باكو ما يا ونن بحسو هم فينا فينا قاني هدبا جيدا دا كودا منا يا باتن قوي قولن قو قلن دن دي مزا انقا مكو ابو يا مصوم انمان توا نشاطن توا da kuma hafatsantarwa muna ƙara godiya mutuƙa ƙwarai ƙara kula mana da kuke da kanku na ƙara habibiyan na ƙara jin duk wasu shirye-shiryen masu mutuƙar muhimmanci a gare ku a garin ba ma iya wannan ba har sauran fina-fina kamir baki ya za ku ga muna yin iya ba can gwagwayon ƙoƙarinmu a kan ba ga mun kawo muku abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar za su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro muna ƙara godiya mutuƙa ƙwarai da gaske don ƙara kasancewa don ƙara bibiyanmu don ƙara jin da wasu shirye-shiryenmu masu mutuƙar muhimmanci a gare ku a garinmu ku ci gaba da mana subscribe like da kuma comment saboda tanan ne da zaran mun ɗora muku za a yi muku alamar da sanarwa kuma kamar yadda na faɗa muku ba iya wannan ba a sauran fina-fina an kawo baki ɗaya za ku ga muna kawo muku abubuwa da su ne za su ilmantar kuma su ne za su nishaɗantar kuma su ne za su farkantar da masu kallo da kuma masu sauraro kuma kamar yadda na faɗa muku ba wai iya wa'annan ba a sauran fina-finan kanar baki da za ku ga muna kawo muku abubuwa da su ne za su ilmantar kuma su ne za su nishaɗantar kuma su ne za su farkantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro muna ƙara kasancewa don ƙara jajircewa da kuke mana na ƙara bibiyanmu na ƙara hajjin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a garinmu.